ZABINA. Gaskiya gayan nan ya shiga raina. Ban taɓa jin irin wannan motsin a cikin zuciyata ba. Me ke shirin faruwa da ni ne? ZABINA. Kaddai abin da zuciyata take saƙa mu, ita ma shine a zuciyarta. Ina ma ina da ƙwarin gwiwar tunkararta da kalmar so, na sa'a kuma ta amince, da na fi kowa farin ciki a duniyata a yau. Na shiga uku, ya ganni fa ko? To idan ma ya ganni, shi me ya tsaya yi? Ko dai shi ma na tafi da shi ne? Gaskiya gayan nan ya kwanta min a rai. Gashi har na fara jin motsinsa a cikin tsokar jikina. Tabbas wannan shine mahaɗin rayuwata. Ba zan bar shi ba. To me zai hana na je na same ta na sanar da ita abin da ke cikin zuciyata, amma kuma da ganin ta a jebo ce, 'yar mai kuɗi, kar kuma na je ta wulaƙanta ni. Wannan shine karo na farko da na ji wata ta kwanta mini a raina. Zuciyata ta kasa samun sukuni, idanuwana suna son sake yin tozali da kyakkyawar fuskarta. Anya kuwa ban yi wuta ba idan na batta ta wuce? ZABINA. ZABINA nake so.